Ma'adini darbi ba ya caja bayan ya kuma ba ya yan shaye-shayen lamunna. Ga alalagin gudu, gara mai iran daga. Daudu da abudu mun gwada Allah na miga ya manga gide. Daudu da abudu mun gwada Allah na miga ya manga gide birnin Shehu. Maza mu yarda kuna ya bade ga shiga kwailon waka kalamin kiɗi ya bagaira. To gare ka ɗan makada zafin kiɗi sai guda aniya amshi guda na gaba ko ita guda ba a cewa ya yi kulmi. Haka ita hada na yin gudu a gara mai gida na a gidajen amana bayan gida mai daga nasi kaya da yayin nisan kwai a gidajen amana bayan gida mun yi daga nasi mai kaya da yayin nisan kwai je ga alayin gudu a gidan ba da doki da ikuna gida da maka bayan Allah gida kyauta maka ya kara kyauta ma ya kara kyauta maka jaye magana da mandolo ba ko yaushe fata mu gare jaye magana da mandolo ba ko yaushe fata mu gare ai kokari ya baje wuce alhaji gobaro agode maga mai fada agode maga mai fada agode maga mai fada agode maga ai kokari ya jawani karkan da mai na me yin karbi don ba so da dama fa maga karkan da mai na me yin karbi don ba so da dama maga ai kokari kana ga halin taimaka ai kokari ya waje mutu alhaji gabalo ma umaru ce ya mai kyante yan na sakwato alhaji zubairu tela tun lokacin da ya riga mutanen national na murna sun ce bai ce da hajjar zuba ai kokari ya waje mutu zaki ka gare da ba alhaji zaki